يا من يا بسبيل الله يا أنت يا ما يا ما ina kwanciya cikin daki an gama ruwan nan an gama lafar ruwan nan wai kawai can naji ana ihu a waje ina fitowa na shirin ga wani abu karawa ka biyo a shewar gida ne nan ita ho wai ita ho iya lulu a cikin ruwa dan aka ne kashan a hanyar tashanci a kai ya ku eh bismillahi ga taran su homan mu taran su homan mu an zo an cire mana ita ku san kai karan mu a be kenan ba ba da nan in je mun ga gaskiya to billahi la ilaha illa allah biya ce dai haka ke ya na ka ce ba ka ba nan kuma ya ba ni ku ka ba mun da shugabanni ne ya bismillahi haka ake shugabanci idan shugabanci idan shugabancin ba dai kowa kowa ya gina din ba mu ne musamman ma hanyar ta muta ta da wannan ta hanyar da kenan ta gurin sakatariyar ne bismillahi billahi alladhi mota ba ta biyo ta lalace ya fi sabilillahi sai dai kowa irin kake na jike wallahi tallahi al'umman mu ta tara wani wallahi tallahi ba mu da hadin kai wallahi wallahi ba mu da hadin kai ya da kace mana ki kuka eh haka ke